أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم الحمد لله الحمد لله. Har yau kullum naku Dr. Yahaya Salisu daga nan karamar hukumar Bakuran jihar Katsina mai magani da yarda Allah. Wasu bayan Allah sun taɓa amfani da magungunan mu, wasu kuma dai suna jin labarin mu, wasu kuma ma sai yau suka fara ganin mu. To idan kana buƙatar magani na ɓangaren matsala na budurwa ko ƙanwanka ce ko bazawara yayarka ko wata 'yar uwarka, ana son ta yi auren amma abun ya gagara, sai sun fara zuwa samarin sai ka ji an ce magana ta lalace, sai ka ji kama yarinyar ga kima ga mutunci ga ilimi ga abubuwa iri-iri daban-daban na baiwa da Allah ya mata, amma ina ta ki auruwa. Kun je ga likita bokan ture, kun je ina ne an yi binciken duk da ya kamata, Allah bai kawo iyaka. To magani ba muke biyan bukata ba, ba muke ba da lafiya ba, kuma mu ba muke ba kuma muke jarabtar ɗan adam da wannan matsala ba. A'a, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ke jarabtar bawa da matsala kuma shi ke ba da magani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya kullu da'in dawa'un illa al-harbi wal maut. Dukkan duniya babu cutar da bata da magani illa cutar mutuwa da ta tsufa. Idan ka yi imani da Allah ka yarda da mu, ka yarda da Allah, to ka zo mu taimaka maka da magani na ɓangaren bazawara da babu mijin aure ko budurwar da babu mijin aure. Mata da miji babu zaman lafiya, kullum ana zaman shinkafa da wake, babu fahimtar juna, an yi aure bisa soyayya da ƙaunar juna da fahimta, amma ina aljanin iska ya raba soyayyansu, wani kuma abokin nema ya raba soyayyansu. To ana zuwa a mana tambaya don a samu wannan sirri na magani a je a yi amfani da shi, wanda Allah ke yi ba mu ba. Ina mai tabarbarewar kasuwanci, lamari wanda za a ce a biya jagule maka, an yi nan an yi can kana zargin ko an maka sihiri ko samu. Muna